Idan so zai saurare da zan furta ko kalma da sana da ido zan so ya dube ko ya fito ana faɗin so cuta ne ni ko ina ta shige yana ta illatar da zakata ni na ta yaba mai wasu soya za su kasa ni ko ina tsara mai dole ne tun da ya fara tamkar kiyawa